inda Allah maɗaukakin sarki ke tabbatar muna cewa babu wanda yake kyama ga tafarki annabi Ibrahim face wanda ya jahilci kanshi, wanda mun kuma yi bayani kan irin addu'o'i waɗanda ya kamata musulmi su riƙa ko mai imani cikakken imani da waɗannan addu'o'in, sa'annan mu yawaita yinsu. Dukkanin mai kuka ya kai ma Allah kuka ya fi ya kai ma wani ɗan adam. Kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu ya Allah kai kaɗai nake bauta ma, kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in kuma gare ka kurun muke neman taimako. Amma kuma sai ga bukata ta same ka kaji wajen boka ko? Akwai wata mata wadda ta taɓa samuna, an ba ta laƙani na boka ta yi aiki da shi. Ita abinda take so a raba kishiyarta da duniya, domin ita ba ta haihuwa, ita ko kishiyar tana da 'ya'ya maza da mata, don haka tana so a raba ta da duniya. An ba ta surkulle wanda yake mai yawa, suratu yasin ce za a rubuta da baya da baya. Idan aka kai mubinun sai a dakata, da can ƙarshe za a kamo a zo da baya har a kai mubinun. Yasin tana da mubinun 7 ko? Idan aka kai mubinun na farko sai a ɗibi gashin kan wannan matar sai a sa, sai a kulle a naɗe laya, sa'annan a ɗauka daga mubinun na farko zuwa mubinun na biyu. Shi ma idan an kai sai a ɗibi wani ɓangare na jiki kamar akaifa ko makamancin irin wannan sai ya zamanto a sa a naɗe laya ta biyu kenan. A ɗauki mubinun ta uku, ba zan faɗi yadda abin yake wa balle wasu su je su yi. To haka har a kai mubinun 7, waɗannan layin sai a kakkasa su, guda a turbuɗe cikin gida, guda a turbuɗe makabarta, guda a turbuɗe kasuwa, guda a turbuɗe magangamar hanya, guda kuma a samu inda mijin yake fira sai a ba yaro sai ya zo ya turbuɗe. Haka dai aka kakkasa layin. To idan an aikata abin sai zama matsala ga kishiyar, domin za ta mutu. To sai ga shi ta aikata amma kishiyar ba ta mutu ba. Sai ta waye gari cikin dare, kullum sai an bata tsoro cikin dare, sai ta rika ganin ga maciji nan bisa gadonta, ta firgita. Amma fa mijin ya kawar da kai, dukkanin kawar da kai daga kishiyar, amma dai bata mutu ba. To sai dai abin da ya faru, ita ko kullum tsoro ake bata, ta shiga tashin hankali mai yawa. To shine ta same ni, don Allah ga yanayin da take ciki. Malamin da ya bata ya ce mata idan aka yi to ba a kare wannan aikin, za a bar shi hakko yaushe. Idan ta yi yunkurin kare shi to ita kuma za ta mutu. Don haka don Allah a bata wata addu'a wadda za ta yi, wadda nace to ai tun farko da kin imani da Allah da baki kai can ba ko? Haka ma akwai wadda ake yi da irin gidan da aka yi gobara. Mun san gobara ko? Sai a ɗibi ƙunannin katako haka sai a yi taddawa da shi, a zo a haɗa wannan layan a sata cikin bakin baƙin maciji, a je a turbuɗe. Sai ka ga namiji ya zama yana ƙyamar matashi kamar yadda mutum yake ƙyamar maciji. Wani ma idan matar ta kusanto shi
sai ya ɗauki shi ɗashi don ji yake kamar ga maciji nan zaune tare da shi, ya zan bai son ganinta, bai ƙaunarta, bai ƙaunar ganin komai nata. Wallahi wani sihirin duk da sunanta aka faɗi zai ji gaban shi na faɗuwa. A faɗi sunan matar shi kurum ko ya gamu da mai ma sunanta ko ɗan uwanta sai ya ji gaban shi ya faɗi. To wasu mata kuma 'yan bariki ne, saboda mun bar kanmu babu wata addu'a da muke yi. Idan za ka fita gida akwai addu'ar da annabi ya karantar da kai ka yi, idan za ka shiga kasuwa akwai addu'ar da annabi ya karantar da kai. Rayuwar mumini ga baki ɗayanta ambaton Allah ne, to amma sai ka waye gari waɗannan addu'o'in ka aje su gefe, ka zamo baka damu da karatun alƙur'ani ba, ka mai da duniya gaba. Sai wata ta zo domin ta ga arziki gare ka ko wani abu wanda take bukata, sai ta zo ta yi sihiri, sai ka waye gari babu wanda kake gani in ba ita ba. Akwai wadda ma ke sa ɗa ya yi gaba da mahaifiyar shi, ya zan bai magana da uwar. Sihirin zai fara ne tun daga in can da yana ɗan sayan 'yar atamfa mai ɗan tsada-tsada haka ya ba matar, ya ba uwar, to zai waye gari sai matar shi ta sa ta kashi, sa'an nan ya ɗauka to ki mama ga taki nan, ku kun tsufa ba wani bukata ki gare ku ba. Abinci bai bata kula. Akwai wanda ga uwa ta can kwance tana ciwon hawan jini, ya baro ta ƙauye, uba ne ya makamce bai gani, ga ciwon shuga ga kuma ciwon hawan jini, bai taɓa ɗauka su ba, ya basu can ai ta sassaƙa musu sayi da wani sassaƙi ana ba su. Matar shafa 'yan ƙuraje kawai suka ɗan fito mata ga fata, ta ga kamar 'yan pimples haka ga fuska, aka kwashe ta aka yi waje, aka kai ta ƙasar waje, aka kashe miliyoyi domin gyaran fatarta. Ga mahaifiyar shi can kwance tana fama da hawan jini, mahaifi da diabetes da hawan jini kuma ya makabci, bai taɓa ɗaukarsa ko clinic ta ƙauye ya kai su ba. Kun san wannan ya saba ma hankali, sihiri ne. To wasu mata haka suke, idan sun shigo ga gida to za su yi ƙoƙari su mallake miji duka, ya kasance bai ganin kowa in ba su ba. Akwai wanda zai zo ya tsare mahaifiyar shi, gaskiya mama ko baba, idan ba mu taɓa samun saɓani da ke ba, yanzu za mu samu saɓani da ke. Wannan yarinya ban so in ga an taɓa ta, ban so abin da ya taɓa ta. Ka dubi an maishe shi sauna, ya zo ya faɗa ma uwar shi haka, amma kuma idan ya je wajen uwar matar ya sunkuya kamar wanda zai yi sujuda. A ɗibi manya-manyan lesussuka da atamfofi a kai ma uwar mata, shi kuma uwar shi sai a samu waɗanda sun kaɗan tsufa sai a je a miƙa mata. Uwar matar shi ta ci kaji da nama da komai, uwa ta kuma ta ci rogo. Duka wannan sihiri ne. Labid bin al-Asam al-Yahudi, ba Yahudi ne wanda ya ma annabi sihiri ko? Har annabi ya ji yana bai da bukata ga matan shi, yana kuma jin irin yawan mutuwar jiki. Sai da Allah maɗaukakin sarki ya ba shi labari, an turbuɗe sihirin ne can cikin wata rijiya. Ko da aka zo ruwan rijiyar sun hurhura, sun canja launi, sun hurhura, saboda tsananin bala'in wannan sihirin. Aka ba shi suratul falak da kuma suratul nas, da duk ya karanta aya ɗaya ɓangaren sihirin ya kare,
idan aka game su aya 11 ne to za su kare sihirin wanda aka yi da adadin na 11. sa'an nan annabi ya samu dawowa daidai. To ashe ko babu wanda ya wuce sihirin ya same shi ko? Idan kana son sihirin kada ya same ka to ka bi Allah, duk da yake shi annabi ya same shi na don ya zama muna misali, amma babu wanda ya fi shi ambaton Allah. Ummul mu'minin Aisha tana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi ko fi kulli ahyanihi. Manzon Allah yana ambaton Allah cikin kowaɗanne lokuta nashi. To tunda haka ne ashe kun ga shi ya tsare, illa Allah ya sa hakan ta faru ne domin wata karantarwa ko? Haka zalika ga 'yan kasuwa ana samun irin wannan, ya zo ya kulle ka da wani sihiri, duk abin da ka kasa ya zamanto ba ka sayarwa, duk abin da ka kasa sai ka ga kullun ci baya ake ta yi. Idan ya kawo abu irin naka kuma wanda bai kai kwalitin naka ba sai ya sayar nan da nan, kai ko ba za ka sayar ba. Ana samun wannan, sai dai ko bai ba ne ƙara baka ƙwarin gwiwa ya zamanto duk abin da ka gani ka ce wani ya maka shi, a ka yarda da Allah. Sihirin bai kama ka ba face sai da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da ya kama ka ɗin. Haka ma gashi nan cikin siyasa da makamantansu, wani sihirin za a kai gama ɗiba ɓangaren jikin ɗan adam, ka ji an ɗauke yaro ya ɓace ba a sai inda yake ba, a yi shekara da shekaru ba a sai inda yake ba, yana can an kama an yanke an ba bokaye. Akwai sihiri wanda sai an samu yaro wanda bai kai shekara ɗaya ba, sa'annan sai a shaƙi yaron har sai ya ɗauke shida, a sa wata laya cikin baki ne a rufe, a buɗe ciki ne, abubuwan da duke cikin ciki ne a cire su, a wanke cikin da wani rubutu, sa'annan a zuba wasu layu da kuma tsakoyi guda 13 a ɗaure, sa'annan sai a kai cikin gida haka can bayan ɗaki sai a yi gina a turbuɗe. Wai ɗan adam ya aikata irin wannan aikin don biɗar duniya kurum. Wallahi da yawan mutane sai kai zaton ma ba su ko taɓa shaƙar ƙamshin imani ba, kamar ba su taɓa shaƙar ƙamshin imani ba idan suna aikata wani aiki. Don haka wallahi lahira akwai shari'a. Ga yanan sanarwoyi ɗaya ake, yaro ɗan shekara 10 ya ɓace, ɗan shekara kaza ya ɓace. Wani rubutu za a yi, da rubutun za a gasa nama na ɗan adam, sa'an nan a ci. Nama na ɗan adam da rubutu sa'an nan a ci, duka tsafe-tsafe ne. Akwai wadda aka kama ta ce wallahi ita cikin ko wata nawa ne ita kan mutum 2 ɗaya ta sayi, ba ta shiga cikin harkar sosai ba amma kai 2 kawai ta sayi. Wanda ke gina kabari yana ɗebo musu kanun, ina ganin 2,000 na aka bashi da duk ya tona kabari, to za a bashi 2,000. Shi kuma wanda ke sa yuƙa ya yanke ga nashi abin da ake bashi, duka ba wasu kuɗi ba ne, ga su an ta sake su gaba. Gashi har dafa naman suke suna ci, gawa ma wadda aka turbuɗe a te a yanke a dawo a gasa namanta, ka dai san ba don a ji daɗin naman ba ne. Wani mugun aiki ne da bokaye suka bayar. To haka za ka gani a turbuɗe jaki da rai, a sau baƙar kaza, a shiga cikin ɗaki mai duhu cikin dare,
kazan nan ba yanka ta za a yi ba, mirɗe wuyan ta za a yi, sai an ji ta bar motsi, sa'an nan a yi rubuce-rubuce, an zuba wasu turarurruka, a yi wasu kiraye-kiraye sai aljannan su zo. Me kake da bukata? To ga bukata. Sai su ce su ma suna da bukata gare ka. Wani za su ce kada ya koma sallar azhar, wani za su jefa shi su ce sai ya rika lalaci da ɗa namiji ɗan uwa ne, wani kuma za su sa sai ya rika kai musu jini duk lokaci, jini na ɗan adam. Har wani ke cewa ai to gwamma a hana mu mutum sallah, ni ce la haula wala quwwata illa billah. Bai san girman sallah ba. To haka al'amarin yake. To su dai annabawan Allah ga baki ɗaya idan kana kwaɗayi ga tafarkinsu, to in bukata ta same ka daga hannu ka roƙi Allah. Don shi na Allah ya koro addu'o'in da annabi Ibrahim ya yi ta yi, da ya koro addu'o'in sa'annan sai ce to wake kyama ga tafarki annabi Ibrahim na yin addu'a da ayyuka nagari da yi ma Allah ɗa'a, illa man safiha nafsahu, face wanda ya jahilci kanshi. La haula wala quwwata illa billah. Allah maɗaukakin sarki ya riga ya zaɓi annabi Ibrahim